manyan 'yan majalisu sun nuna da babban gwamnan bankin Najeriya inda suka tattauna yanzu an tabbatar da cewa an yanke dakatar da anso tsofaffin kuɗaɗe a hannun mutane, inda sun ce kawai ba sa so a dinga yin kasuwanci da kuɗin, amma dai koyaushe in ka kai banki, in ka kai kuɗi bankin ka za a ansa. Wannan mun tabbatar da haka, shi sa muka kawo muku. Muna da cikakken rahotannin tattaunawar da aka yi. Masu saurare ku daure ku bi mu a ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken labarin. Masu saurare muna ƙara roƙon ku, kar ku manta idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mu subscribing, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sababbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, haddasa bakin shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, inda shi ma ya ce a dakatar da ansar, a ci gaba da ansar tsofaffin kuɗaɗe kamar yadda aka yi wancan a baya sanda aka yi lokacin Goodluck, inda aka canza naira 100, kamar haka yanzu dai za a yi. Yanzu koyaushe kuka kai bankin, kuka kai kuɗi bankin ku, sun tabbatar gwamnati sun ce in je kuka kai kuɗi bankin ku sannan za a ansa, kuma sannan sun bude baki sun ce duk bankin da ya bada tsohon kuɗi to confirm sai an rufe shi. Duk bankin da ya bada tsohon kuɗi za a dakatar da shi daga aiki. Masu saurare muna ƙara muku godiya sosai yunƙurin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Muna ƙara muku godiya sosai da irin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwansa Kano da ya ga abubuwan da bai dace ba, sun faru da shi, to garin haka ne nan ma ya ce ma za a sassauta wa al'umma a ganye wannan maganar canza kuɗi da ake ciki. Kamar sauri kamar yadda kuke ji dai mutane sun ji daɗi sosai, sun nuna farin cikin su kamar da wannan dakatar da canza kuɗi da aka yanzu kowa ya koma harkar business ɗinsa. Kowa ya koma harkar business ɗinsa, da an kaji banki ba kuɗi me amma dai yanzu insha Allah ne komai da komai zai yi daidai. Masu saurare za mu kawo muku wannan ƙarshen wannan bidiyo namu, sai Allah ya ƙara da mu a wani bidiyo na gaba. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci. Bisalam.